a matsayina na 'yar iska. MMT baba na ma rasa duka zan kai maka rabka. Mutum ba zai zo maka da abin arziki ba duka gashi nan. Bari in ba ku labarin accident ɗin da ya faru da ni yau. Sadiya Haruna Tayi Mummunar Hatsarin Mota. Fresh ya ballo rikici da MMT baba kan Snukan Sadiq das. Labarin da dumi-dumi a halin yanzu shine Fresh ya ballo rikici da MMT baba kan Snukan Sadiq das. Abun da bai daɗi ba. Sadiq das dai ya kasance ɗaya daga cikin 'yan daudin TikTok wanda suke tsola tsiya a halin yanzu, wanda hakan ya jawo cece kuce baki ɗaya. Sadiq das dai an san shi ɗan daudu ne sannan kuma yana harkar sunuka, wanda hakan ya saka Fresh da ya ga MT baba tare da Sadiq das suna live bidiyo ya shiga magana, domin ya san MMT baba yaronsa ne kuma baya kamfanin rake. To ma sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mu kawo muku yadda rikicin ya samo asali, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Mutum ba zai zo maka da abin arziki ba duka gashi nan dai. Mutum ya zo daga masu ƙarya sai masu abin da ni abin nan gaba ɗaya ta mun da hankali yake kawa. Ki ga diri iya diri akwai, gaba iya gaba akwai. Wayo amma ya burge ni ai da ya kai ki yuke. Wallahi kuma kin san akwai wani miji na wanda ne da farko kin gane shi yana suna sosai kuma muna soyayya sosai, amma kawai matsalar da ya samu ne wai kishi ya zai mun shine mun kai ina kake yadda sam ina ke yanzu ai kin ga da mai kishiya ta ina zan yadda kin kowa din wanda ya rasa ba to fa dan Allah fa ga hanci Allah kake sa ni ranka. To wata ga ido. Thank you. Ga giran nan. Wayo Allah shi wallahi shi ma kullum haka yake faɗa. Ya ce ga hanci, ga ido, ga labba, wayo ga. Watsi ne mun ba ko a gidanmu. Kaga yanzu ga ya min ya girman ta yake ga ya mun. Ban gane ba kai waye a matsayinka nawa? A matsayina na 'yar iska. MMT baba na ma rasa duka zan kai maka rabka. Wallahi MMT baba na ma rasa mari zan kai maka. A'a duka zan kai maka. A'a mazga zan kai maka. To sai ka yi tsallan kwaɗo akan wannan lamari. Kai da ma'aikacin kamfanin rake kun yi muƙabala, ma'aikacin kamfanin rake yana nema ya fika baki, yana nema ya kada kai, wai iyakaci ka ce masa, wai daga yayi magana ya ce wai maga kalar takan, wai sai ka ce masa hey ai Allah ya tsine maka albarka. To ai su in tsinuwa ce dama tsinannu ne ma'aikatan kamfanin rake, wato yan suluka ai su dama tsinannu ne, amma maganar da ake yi shine ba haka ya kamata kai addressing din shi ba. Ka ma yi laifi. Ni da ka koya aiki a wajena na yaƙi da wani irin wannan kalar baɗalan ta 'yan daudu, ta 'yan sunukar ma'aikatan kamfanin rake, yawwa ni ba haka na koya maka ba. Yawwa kana ƙoƙari kai, yawwa don ka fi sauran yara na ƙoƙari ta inda nake alfahari da kai. Yawwa don kwanan nan ma in dai a maganan harkar yaƙi da baɗala ne, ka ma fi ƙauye state material ƙoƙari. Yawa kafin nura bai kokari, yawa su dai kawai suna wannan dina ne, amma kuma ba sa mini aiki yanda nake so. Yawa saboda dukan mu dole mu haɗu mu yaƙi da wannan harkar ta kamfanin rake, wato kun gane, yawa ba ma son muke fito da komai a fili. Yawa da kuma ma'aikatan kamfanin dan malele, ni Fresh mai Kano State Material mana zan ƙara introducing ɗin wasu sababbin yaran nawa ma wanda za su ci gaba da taya ni da aiki da irin wannan kalar baɗalan, yawa na 'yan sunuka mana ma'aikatan kamfanin rake kenan da Hausa da Hausa kenan. Saboda haka kai celebrity, yawa Nura T-Boy, yawa ƙauye State Material, duka ina alfahari da ku, amma ni ta inda na ƙalubalance ka kai MMT baba, saboda har ya fika baki shi din wannan da yake wai yana jin shi a America yake, wai yana to mu a America ma ina da fans din da America suna yaƙi da ma'aikatan kamfanin rake a America din,
ina da friends wanda za ku tsakar dare suna zuwa su bani gift, yawanci in ina kan live a TikTok suna zuwa su gifting dina, kuna ganin su. So irin waɗannan fans din nawa su ma yaƙi suke da irin wannan harkar, saboda harka ce wacce kwata-kwata wadda mutum bai ma samu taɓin hankali ba zai ma tara yin ta ba ma. In dai baka samu taɓin hankali ba za ka taɓa fara wannan harkar ba. Yauwa masu cewa kuma wai ni ba na azumi, wai kullun kyalli nake ƙara yi, salatin annabi ne, kullun sai nayi salatin annabi bila adadin ni kai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sadiya Haruna Tayi Mummunar Hatsarin Mota. Sadiya Haruna dai a daren jiya ta yi mummunar hatsarin mota a hanyar ta dawowa daga hotel domin cin abincin shan ruwa. Sadiya Haruna dai ta ba da labarin yadda komai ya faru daki-daki, inda ta bayyana cewa lalle hatsarin motar da ta yi ya kasance mata darasi a rayuwarta, sannan kuma tana fama da rashin lafiya, wanda hakan ne ya saka ta je ta restaurant domin ta ci abinci. Lalle dai wannan abu da ya faru da Sadiya Haruna ta ba da labarinsa cikakke a shafin TikTok, wanda a yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku. Lalle Sadiya Haruna ta sha fama, amma sai dai ta ce ta haɗu da wani mutumin kirki, wanda mutumin nan shine ya taimake ta, sannan kuma ya ba ta abubuwan da take bukata nan taimako. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ga nan faifan bidiyon ku gane wa idonku. Bari in ba ku labarin accident ɗin da ya faru da ni yau. Wato yau mun kai azumi 6 2024. Tun na yi ɗan zazzaɓi irin na ɗan warke alhamdulillah. To idan zan sha ruwa a gida, duk abin da mai aiki na za ta dafa ko ni in dafa bana iya ci in dai a gida ne. Amma in zan fita waje in sha ruwa ina iya ci. So na yi deciding kawai in dinga shan ruwa tun na ɗan farfaɗo kwana biyun nan. To yau sai na tashi na je na sha ruwa. Da na je na sha ruwa a inda nake shan ruwan kenan, sai na gama zan tafi kenan. I was having issue da Union Bank. I think since day before yesterday ba sa bari na in sa kati transfer da komai, kuma akwai kudaden mutane a kaina, sai na ce bari in saya in yi transfer. Sai na tsaya a gurin mai POS har muka gama transfer, mun yi komi da komi, ya bani ATM ina zan tafi kenan. Kawai wani mutum yana tsaye a gurin, yadda kuka san an turo shi aka ce ya zo ya bige ni. Ina mashi hon tun ina kallon shi, ina mashi hon, ba gashi babu yanda za a yi, in zan yi baya ni a rami zan faɗi. Kawai I have no option. Damu da nake koyan mota yana ɗaya daga cikin abin da aka koya wa mota, kawai ka tsaya, saboda idan zan yi wani abu itu, how will I put it ma, damage ɗin zai yawa. Sai na tsaya. Kin gogoge da kina sa? Sai na tsaya. Kawai sai ya bige ni. Da na fita, honestly I was very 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 angry. Sai shi ma ya faka motan shi ya fita. I was like, me haka? Baka kallon side mirror ne? Ina maka hon? Me kake da tunani? Baka da camera a cikin motanka ne? Okay fine, ko baka da shi baka kallo ne? Mutum yana reverse baya kallon baya? Me wannan kai min? Ya ce min in yi haƙuri. Na ce ni ba zan haƙura ba. Ya ce to abin da nake so in yi, ki gyara parking ɗin motan ki shiga mota. Sai na shiga mota na gyara parking ɗin mota na. Still na fita, I was still angry, saying same word. Sai kawai ga wani baba ya zo. Shi ma kamar an turo shi. He's old enough to be my father. Yeah. Ya zo dai ma da farkon kamar abin arziki. Baiwar Allah, wannan abin da ya faru da ke, Allah ne kaɗai ya san me yasa abin ya tsaya a haka. Ke musulma ne, ki rungume kaddara hannu biyu. Wannan mutum ya bige ki, bai gudu ba, kuma ya sauka yana baki haƙuri. Ya kamata ki haƙura, ki ja motanki ki bar nan gurin. It sounds somehow, I don't know for you, but me, ki ja motanki ya kamata, sorry na manta ban faɗa abu ɗaya ba. Ya zama dole ki haƙura, ki ja motanki ki bar nan.
na kallon mutumin nan, na farko mutumin nan ba sa'a na ba, balantane in gaya mashi magana kamar yadda ba zan iya gaya ma ubana magana ba. Kawai kalman da ya fita a bakina na ce baba kai ka buga min mota, ya ce a'a amma haƙuri ake baki. Na ce to ka ja mutuncin kanka ka bar nan gurin, saboda bakina ungozo ma bata ma samu mai kyau da ruwan zafi ba. Abin da zai iya fita a bakin nan ni karan kaina I will regret it later. Yaron da na yi POS a gurin shi ya ja shi, tuma iya ina ji abin da yake gaya baba. Haba baba, me yasa kake irin wannan magana haka? Sai yara sun gaya muku magana za ku zo ku ce yara sun muku raini. Kawai sai still kuma yake gaya mai POS din. Bayan fa ya ja shi gefe ba suna magana ba, kawai sai ya faɗa da karfi kuma. To kar ta haƙura. Ya kuma ɓata min raina baban nan. Ina so in kara juye, in kara gaya mishi magana da har yau koma zuwa ga Rabbana ba zai manta ba. Wani da my good spirit where they always call me if I dey fight, say that calm down, this man is old enough to be your father, just let him go, concentrate on what you're doing. Alhamdulillah, mutumin da ya bige min mota na farko motan shi ya fi nawa, na biyu babban mutum ne, na uku ya yi kama da siffan mutanen kirki, sannan ba Bahaushe ba ne. He is pleading with me, not even me sorry. I was busy shouting, ni sai ya biya min mota na. He was not pleading with Bestie. He told Bestie that he should call our mechanic. Sai Bestie ya kira makanikin mu. Bestie ka kira makaniki ne? Baka kira shi ba? Okay, Bestie was pretending as if he's calling our mechanic, but he is not calling. Then at the end of the day, I was shouting, no. Ya za ka yi haka irin baka gani ne, what is wrong with you? Ina tsaye za ka zo me yake? Bai kula ni ba. He was pleading with Bestie. Shikenan sai ni ina nan gefe ina ihu saboda I was the one driving, not Bestie. Bestie yana passenger seat. Amma ya gani ni mace ce ba zai biye min ba, sai ya amfani da hankalin shi kuma bai biye ma maganan wannan tsohon ba. Kawai sai yake cewa Bestie, makanikin bai doka bane? Sai Bestie ya ce mishi eh. Why Bestie he's pretending as if he's calling our mechanic? Why he is not calling our mechanic? The next word da zai fita a bakin wannan mutum shine, to dan Allah ka yi min kudin damage din da nayi sai in biya. He made me feel ashamed of myself. Sai wasu mutane maza samari kuma su ma sun taso, kun san idan abu ya faru haka a titi kowa zai taso wawa, kowa a gurin na fara ji ana sai da Sadiya Haruna haba ta annabi wannan aikin fi karfin shi, ki haƙura sabagi albarkacin wannan wata mai albarkan da muke ciki, haba sayyada. To ma sauraro anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun da cewa Fresh ya ballo rikici da MMT baba kan Snukan Sadiq Das, wanda wani live video da MMT baba ke gudanarwa, Sadiq Das ya shigo domin ya tattauna da shi, wanda hakan ya saka suka fara maganan batsa, wanda hakan ya sa Fresh ya fito ya caccake su. Kana kun ji cewa Sadiya Haruna Tayi Mummunar Hatsarin Mota, inda ta bada labari filla-filla yadda wannan abu ya kasance, har ta yi yabo ga wani saurayin da ya taimake ta a halin da ta shiga. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zaran mun dora, ku ta lafiya.